rabi kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji sojojin Isra'ila sun tabbatar dakarunsu ne suka buɗe wuta kan motar da yarinyar nan Hind Rajab ke ciki wanda ya ajalinta. Ma'aikatar lafiya a zirin Gaza ta ce harin da Isra'ila ta kai ya hallaka mutane da dama da jikkatar wasu. Rahotanni daga arewa maso gabashin Najeriya na cewa 'yan bindiga sun tare hanyoyin Zamfara zuwa Kebbi. 'Yan ta'adda ne suka yi gayyar mutane baki har da isuwa kusan barawo 2,000 ko zuwa 3 sun kashe hanyar tun shekaran jiya da yau da shi. Jirgin da ake tura mana koyaushe yankin nan bai da wani amfani. Zamuna dauke da karin bayani. A jamhuriyar Nijar kuwa hukumomin kasar sun sanar da aniyar aikin haɗin gwiwa na zuba jari a fannin man fetur da Amurka. Yana da kyau Nijar a wannan yanayi da muke ciki na sabuwar tafiya ta ƙulla alaƙa da ƙasashe daban-daban waɗanda ta yarda da su ta zaɓa ta ga hankalinta ya kwanta da su waɗanda za su yi aiki a kan gaskiya da amana. Akwai kuma labaran wasanni amma sai Aisha Aliyu Ja'far ta karanto mana labaran duniya. A karon farko rundunar sojin Isra'ila ta tabbatar cewa dakaranta ne suka buɗe wuta kan motar da ke ɗauke da wata yarinya 'yar shekara 5 'yar Falastino Hind Rajab wadda aka kashe tare da 'yan uwanta 6 a Gaza a 2024. Rundunar ta ce za ta gudanar da bincike kan mutuwarsu da kuma kisan ma'aikatan jinya 2 da aka tura domin kaiwa Hind agaji. Wani bincike na daban kuma zai duba batun kisan ma'aikatan agaji da na gaggawa 15 da aka kashe a Rafa a bara. For more than 2 years, Israel's military denied it had killed Hind Rajab. Wakiliyar BBC ta ce rundunar sojin Isra'ila ta shafe fiye da shekara 2 tana musanta cewa dakaranta ne suka kashe Hind Rajab. Kungiyar agaji ta World Central Kitchen ta yi Allah wadai da matakin sojojin Isra'ila na kin gudanar da bincike kan harin jirgi mara matuki da aka kai a 2024 wanda ya kashe ma'aikatanta 7 a Gaza. Kungiyar ta ce rundunar sojin Isra'ila IDF ta san cewa ma'aikatanta ba sa ɗauke da makamai kuma ta ga motocinsu da aka sanya wa suna da kuma alama kafin kai musu hari, lamarin da yasa take ganin matakin kin gudanar da binciken a matsayin tsantsar rashin adalci. Sai dai sojojin Isra'ila sun ce nazarin da suka yi da farko ya nuna cewa babu wata hujjar da ke nuna an aikata wani laifi. Ma'aikatan lafiya a Gaza sun ce akalla mutum 9 ne suka mutu yayin da wasu 15 suka jikkata sakamakon hari ta sama da Isra'ila ta kai kan wani ofishin 'yan sanda. Majiyoyin 'yan sanda sun ce wasu daga cikin waɗanda suka mutu manyan jami'ai ne. Tun da fara a yau mutum guda ya mutu a wani hari da Isra'ila ta kai sansanin 'yan gudun hijira na Nusairat da ke tsakiyar Gaza. A ranar Talata kuwa mutum 7 ciki har da wani yaro ne suka mutu bayan wani hari da Isra'ila ta kai wani gidan shakatawa da ke bakin teku. Karuwar hare-haren na zuwa ne bayan ziyarar da wakilin Amurka Jared Kushner ya kai yankin ta kasa samar da wani ci gaba a shirin samar da zaman lafiya a yankin. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Shugaba Donald Trump ya ce yana sa ran ganawa da shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un nan gaba cikin wannan shekara, wanda zai kasance haduwarsu ta farko tun bayan fara wa'adinsa na 2. Trump ya faɗi hakan ne sa'o'i kaɗan bayan 'yar uwar Kim Jong-un, Kim Yo-jong, ta ce bata san komai ba game da ikirarin da Mr. Trump ɗin ya yi na cewa shugabannin biyu na tuntuɓar juna. Ta ce dangantakar su wadda ba ta aiki ba har yanzu tana da kyau, sai dai ta zargi Washington da ci gaba da aiwatar da manufofi marasa kyau ga Pyongyang. The timing comes amid heightened tensions in the region after President Trump Wakilin BBC ya ce hakan na zuwa ne yayin da ake zaman ɗarɗar a yankin bayan da shugaba Trump ya sanar da rage yawan atisayen soji da suke gudanarwa a Koriya ta Kudu. Tsohuwar mataimakiyar shugabar kasar Liberia Joel Howard Taylor ta miƙa kanta a hedkwatar 'yan sanda domin amsa tambayoyi bayan an bayyana sunanta a matsayin wadda ake nema a wani bincike da ake yi kan kama hodar Iblis da kudinta ya kai miliyoyin daloli. Ministan yaɗa labarai na Liberia
ya ce an dakatar da Miss Howard Taylor ne yayin da take shirin tafiya Ghana ta jirgin sama, inda aka bukace ta da ta kai kanta ofishin 'yan sandan. Zuwa yanzu dai ba a sanar da tuhume-tuhumen da ake yi mata ba. Mrs. Howard Taylor, wadda a baya ta kasance uwar gidan shugaban kasar Liberia, ita ce tsohuwar matar tsohon shugaban kasar Charles Taylor. To ƙarshen labaran duniyar kenan. A gaida Aisha Aliyu Jafar da labaran duniyar. madalla yanzu kuma sai rahotanni. Shugaba Trump na Amurka ya ce yana sa ran ganawa da shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un a wannan shekarar, a wani mataki da ka iya farfado da shawo kan shi ya jingine shirin shi na kera makaman nukiliya a daidai lokacin da ake ci gaba da zaman ɗarɗar a yankin na Koriya. Ga rahoton Abdu Halilu. Rahotanni sun sanar da cewa shugaba Trump ya tabbatar da sanar da yana son ganawa da shugaban kasar Koriya ta Arewa Kim Jong-un. Trump ya tabbatar da matsayin kalaman nashi a gaban dandazon manema labarai a fada White House a yau ranar Laraba. Ya jaddada cewa da akwai kyakkyawar halaƙa mai haske ta dogon lokaci a tsakaninsu, kuma zai yi ganawan ne da shi ba da daɗewa ba nan gaba a cikin wannan shekara. Bayani kan wannan gamuwa tasu shine magana nukiliya, to sai da tattaunawa za ta gudana ne a wani bangare guda lokacin taron tattalin arziki na manyan kasashe na duniya masu faɗa a ji da zai gudana a China a watan Nuwamba mai zuwa. A wannan lokaci dai ana samun tayar da jijiyoyin waya a yankin. Bayan haka Trump ya sanar da tsarin shi na auna maido da atisayen sojoji a Koriya ta Kudu. Ta yin hakan, wannan tsari na shugaba Trump na sanar da wata hanya na saka bakin ciki da takura ga Koriya ta Kudu, ganin ta yi watsi da taimakawa ƙasar ta Amurka a yakin da take da Iran. Shugaban Amurka Donald Trump ya sha gana so tari da shugaban Koriya ta Arewa a wa'adin shi na farko na mulki. To sai dai babu wani abin a zo a gani da tarin ganawa tsakanin shugabannin biyu ya haifar. Kuma tuni Koriya ta Arewa ta ci gaba da bunƙasa shirinta na samar da makaman nukiliya. A gaida Abdu Halilu da wannan rahoton. To idan shirin yana fa Najeriya, rahotanni sun ce 'yan bindiga sun mamaye wata babbar hanyar da ta hada jihohin Zamfara da Kebbi, inda tun ranar Litinin sun hana wucewa a daidai ɗaki 8 zuwa Zuru. Bayanai sun ce 'yan bindigar sun yi mamaye hanyar da ɗaruruwan shanu da suka kwato bayan sun yi artabu da lakurawa, sannan sun hallaka mutane. Honorable Hamisu Faru dan majalisa ne mai wakiltar yankin Bukuyum a jihar ta Zamfara, ga kuma karin bayanin da yawa mai masani Abdulmumin. Yan ta'adda ne suka yi gayyan mutane baki har da isuwa kusan barawo 2,000 ko zuwa 3. Satin da ya wuce sai suka fito mashin 1,000 har da wani abu, suka zo yankin Adabka suka wuce suka bi ta Kairu suka dawo ta garin Zuku wanda iyaka da ɗaki 8 haya zuwa Zuru iyaka da birnin Kebbi. Sun gama tsallakawa sun wuce, labaran da muke samu sun je jihar Kebbi ne sai faɗa da lakurawa, sun tara shanu na lakurawa, to su ne sai shekaran jiya suka dawo daga birnin Kebbi sun kwan shanu na lakurawa ba su da iyaka. Sun dawo daidai nan garin Zugu wanda ya iyaka da ɗaki 8 zuwa hanyar Zuru, sun kashe hanyar tun shekaran jiya da yau ba a bin hanyar duk wanda zai su haɗe shi. To kamar mutanen wannan yanki wani yanayi suke ciki? To yanzu da garin ɗaki 8 da garin Zugu da garin Gadar Zaima duk da suna tsirko suna ta gudu, wasu suna nan sun haire su a itace, wasu kuma suna nan bakin hanya babu inda za su tafi saboda barayin suna na cikin daji sun bazu suna su tsallako da shanun su dawo da su dajin Adabka zuwa dajin Gando. Wani zai mamakin yadda aka yi wannan abin a ce tsawon kwanaki kamar 3 yadda kake faɗi an toshe hanya, kamar ina labarin jami'an tsaro. Ito an tura motar zanen tsaro da aka fi sani da mai kurkunu APC kwara ɗaya ta fita kan ɗaki 8 bakin marki ta tsaya nan in ta halba tun sun fi ƙarfin ta saboda sun zo da yawa ne, na gaya miki suna da yawa ne sosai, sun yi sun dawo wasu. To abin da ke faruwa, jirgin da ake tura mana koyaushe yankin nan bai da wani amfani, domin bai yiwuwa muna ta magana da tiyata kwamanda na operation fansan yamma in aka tura jirgi ga 'yan ta'adda yana kallo sun fita ma suna 300 har zuwa 500
sai jefa bom a gefe ce ya aiki ya operation ya dawo mai daraja menene hujjar ku da zaka ce a gefe ake zuba tunda su suna fitar da bayanan cewa suna ta kokari suna shiga dazuka suna fatattakan yan bindigan nan har wasu bayanai ma a baya ke cewa wasu ma sun fara miƙa wuya. To inda aka shiga dai mu ba a shiga wajen mu gaskiya yankin bukuyin ba a shiga dajin gando ba a shiga dajin gando wanda ya ka da garin a kawo da masharuɗa da kwashi duk wani bala'i da kika ana kullawa tun daga dajin gando abin da kake har birnin kebe har sokoto har dajin illela daga dajin gando ake fitowa shin ita daba gando da muke magana me yasa ba za a je a kashe baran da wurin ba yanzu sun yi gayya sun mai da wurin ma yanzu nan ne permanent site nasu duk arewacin Najeriya. To yanzu da kake magana sun datse hanya mutane ba su iya wucewa wasu ma ka ce sun hau bishiyu wasu ma ka yi maganan an hallaka wasu. To kamar ya yanayin yake a yanzu kuma menene fata mutanen nan ganin cewa an datse masa hanyar da ya kamata ko a ce sun yi zirga-zirga ga kuma mutanen ƙauye su ma sun shiga wani yanayi. Kuma yanzu yanayi ne na zamana sojoji ba su iya shiga cikin daji su fartattake su waɗanda adda haƙƙi su tafi sojojin sama su kuma ba su ban mu san menene matsalar sojojin sama ba mai daraja gwamna ko makiyi ne a jihar Zamfara ya sai na kokari a kare harkar tsaro bai da soja bai dan sanda bai shiga daji da kai ne abinda an nashi faɗa mashi da kasa kuma ya faɗa mai to mu an mutalaka suka zaɓe mutanen mu suka zaɓe mu ba za mu fasa faɗin hal ake ciki ba saboda hal ake ciki ba dan gane gaskiya ko lokacin nan wallahi tallahi mutanen mu suna cikin mugun bala'i da ba mu taɓa gani a duniya ba mu taɓa ganin shi ba a duniya. Honorable Hamisu Faru dan majalisa mai wakiltar yankin Bukuyum a jihar Zamfara Najeriya. To da muka je kasar Kenya wasu 'yan yawon bude ido 6 da matukin jirgin sama sun mutu bayan wani jirgin helicopter ya hatsari a dutsen Ololokwe da ke tsakiyar Kenya kamar yadda jami'an binciken haɗarin jiragen sama suka shaida wa BBC. Sashen binciken haɗarin jiragen sama ya ce har yanzu ba a tabbatar da ƙasashen da matukin jirgin da kuma fasinjojin suka fito ba. Ga rahoton Ahmad Kabo Idris. Hukumar kula da sufurin jiragen sama ta Kenya KCAA ta ce hatsarin ya auku ne a gundumar Samburu da misalin karfe 9:13 na safe agogon kasar wato karfe 6:13 na safe agogon GMT. Ta ce helikwaftan yana wani zagayen shakatawa ne da 'yan yawon bude ido a wani wurin ajiyar namun daji na Laisoba zuwa Inwaso Yiro, wani kogi da ke ratsa wasu yankunan ajiyar namun daji da dama. Wani hoto da aka wallafa a intanet ya nuna hayaki na tashi daga wurin da helikwaftan ya yi hatsari a dutsen Ololokwe. Kungiyar agaji ta Red Cross ta Kenya ta shaidawa BBC cewa har yanzu ba iya isa wurin da hatsarin ya auku ba, amma ana amfani da jirage marasa matuƙa wajen duba wurin. Ta ƙara da cewa ma'aikatar sufuri da sashen binciken haɗuran jiragen sama ne za su jagoranci binciken abubuwan da suka janyo hatsarin. Gundumar Samburu sanannen wurin yawon buɗe ido ne domin akwai wuraren ajiyar namun daji masu zaman kansu da dama. Ko da yake a watan Fabrairu ma wani hatsarin helikwafta a gundumar Nandi da ke yankin Rift Valley ya yi sanadin mutuwar mutane 6 ciki har da wani ɗan majalisar dokoki. A shekarar 2024, babban hafsan sojin Kenya Janar Francis Omondi Ogola ya mutu bayan wani jirgin helikwafta na sojoji da ke dauke da mutane 11 ya yi hatsari a yammacin kasar. Mutane 2 ne kawai suka tsira a wannan lokaci. A watan Yunin 2021, akalla sojoji 10 sun mutu bayan wani jirgin helikwafta da suke ciki ya yi hatsari yayin da yake ƙoƙarin sauka kusa da babban birnin ƙasar Nairobi. A gaida Ahmad Kabo Idris da kuma haka agogo ya kama karfe 9 ne saura minti 17 a Najeriya, Nijar, kamar da kuma Chadi. Badriya Tijjani Kalarawi ke gabatar da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya saurara mata intanet a bbchausa.com. gaba a cikin shirin zamu je jamhuriyar Kamaru amma yanzu bari mu koma Najeriya inda aka fara tsokaci ba rashin halartar dan takarar shugaban kasa na jam'iyyar ADC kuma tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar a Najeriya kenan da kuma shugaban kasar Bola Ahmed Tinubu a wurin taron sanya hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya gabanin fara yakin neman zaben kasar na 2027 da ya gudana a jiya Talata. Yau ne dai a hukumance 'yan takarar shugaban kasa da 'yan takarar majalisar tarayya suka fara yakin neman zaben 2027. Daga Kano ga karin bayanin da Zarar Dillawal ya aiko mana. 'Yan takarar sun rataba hannu kan yarjejeniyar ne jiya Talata a birnin Abuja ƙarƙashin jagorancin kwamitin zaman lafiya na ƙasa wato National Peace Committee. To sai dai wasu manyan 'yan takarar shugaban ƙasa ciki har da na ADC Atiku Abubakar da ɗan takarar APC shugaba Tinubu ba su halarci taron ba, amma sakataren gwamnatin tarayya George Akume ya wakilci Tinubu. Abdulrashid Shehu Uba Sharaɗa na cikin masu magana da